salon caps in India. Akapta! Malam nace ba? Ba sha na hannun daman baba yana so yi magana da kai. Ai sai ka je ka gaya masa din kuma me zai faru ya faru. Kai har wani gatsari za ka yi min? To zan koya maka hankali. Barka dai. Ina jin ka. Wato wannan mutumin wanda ya zo. Ya dai nace kamar ana buga knockout. Kai malami na. Yanzu ashe ba sha din ka kashe? Wayo kace shi kuma. Dan wani ba sha. Ba sha, dan wa ba sha. Ka mutu ne? Kai ka rabe shi ko? A ni ba sani ba. Wato dama shi ka zo ne ka kashe wani ba sha din mu. Kashe shi. Wayo! Kuma da kaga. Shikenan. Saboda kai zan rabu da shi. Nagode. Farko mu fita da wannan gawar. To fa gaskiya. Ruhinsa ba zai huta ba inda aka jefar da gawarsa. Muddin ba a kona ba. Ka kashe mutum kana wani magana kona gawa? Kai. Wannan ashariya ta fi karfin mu. Haba wannan zagi ai yayi nauyi da yawa. Manyan ashariya haka? Malami na, kamar ta da batun jana'iza. Zo, dauka. To. Ayya ba sha, ayya. A rayuwata ban taba tunanin zan shiga rikicin kisan kai ba. Ni ma ban taba zaton cewa kashe ni za a yi ba. Cari ji mana. Ya dai malami na me faru? Na ga ba sha fa a raye. Ina kenan. A ciki ma. To wannan fa? Ba sha ne anan. Kwarai kuwa. To shi wancan kuma fa? Mai yiwa dai wani ka gani mai kama da shi ko? Habawa ina. Me kashe nufi? Ba san wanda na kashe ba ne? Ka kashe shi kenan. Kai ga mun zo mutum. Kai hakuri. Ka kwanta da hankalinka. Saboda baka dai. Yawa cari, ka gaya masa ya dauke gawar. Kaga, ka je ka ji da gawar nan mana. Kawai dan dai ka gaya min ne. Amma lalle wannan. Wannan cari, dole shawar mu yan baramin ne. Ga shi sai da zaki yake yi. Kai dai ka je na wannan zage-zagen. Ka je ka ji da gawar nan. To shikenan. Shan kwanye ban kwana ne wa gangan jiki na? Kai, ka kalla ga ba sha din. A ina ba sha din yake? Baka ganin sa ne? Ai ba kowa ke ganin ruhi ba. Da alamu fatalwa ce take min magana. Kaga ba wata fatalwa ko wani ruhi, sambatu kawai kake ta yi. Kai, babu wani wanda yake ji na ko yake gani na face kai. To me yasa ya kasance sai ni kadai? Saboda kai ka kashe ni. Daga yau ka zama abokina, ne kuma inuwarka. Salon Captain India. An sabar bada maka albarka.